ruguzajjiya ce, ba mu yafe ba. In za a yi gyara a yi gyara. Doktor to kun ji wani ma yana da wani take wani abu in za a gyara a gyara. Kana kan shugabanci kana cewa na tuba, har kan shugabanci magana na tuba ne. Kana kan shugabanci kai ne CNC, wake magana na tuba yanzu. Magana an yi kuskure a gyara shikenan, kuma gyaran ya bayyana. Akwai abin da ya gagara gwamnati ya gyaran shi cikin yardar Allah, saboda Allah bayan Allah. yanzu algatu malam, dokar harajin nan, wannan dokar harajin nan wanda azzalimar doka ce, azzalima macuciya barauniyar doka ce, da ufataken rana lokacin da za a yi ta kwana nawa aka yi. wannan dan majalisar nan da ire-iren shi, Allah ya saka musu alkhairi, sun yi abin alheri ne. Ali Indume ba wuta suka yi ba, aka zo gaugawa da wanda ma bai cancanci ya zo majalisa ya yi magana ba, shi ba dan majalisa ba, shi ba zaben shi ake ba a gayyace shi ba, wayo shi ne wayo zo ya adresin yan majalisa. ɗaya kenan. Na biyu, da ƙura ta taso aka ce dokar ma da aka zartar a majalisa ba ita ce gwamnatin ta je ta zartar ba, ko ba mu ji wannan ba? Aka ce a retrieving ɗinta, aka dawo da ita, kuma reps da sauran 'yan majalisa suka tabbata on the floor of the house cewa lallai dokan nan an canza ta. To me ya biyo baya, me aka yi har zuwa yanzu? Suna har kana kallon idan muka ce mana wai in kayi mana ba daidai ba. Allah kai mana maganin wannan musiba. Allah kai mana maganin wannan musiba. Allah kai mana maganin wannan musiba. Zan ari bakin dattijo, don ni auri na dattijo ne kuma ya isa. Shak Yaqub Musa Katsina, ni aurina na san shi a aƙida ya sak tayyib, kuma lokacin da za a yi zaben nan duk da yake ra'ayina ya saba da nashi a wajen zaben, kowa ya sani, ni ban ɓoye ba. Shak Yaqub Musa suna cikin yardar Allah waɗanda suka yi tsayin daka akan tafiyar wannan mutumi, saboda an jingina da me muslim. To kun san, ku yi haƙuri, Shak Lawal Abubakar Allah ya gafarta mashi, da aka gabatar da shi ya fara tafsiri, kun tuna aiko? Allah